اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikon sa ne muka kirkiri wannan gagarumar fasaha Lubah Consol wanda ya zamto tauraro a duniya wanda ya zo muku a cikin sirrin kun fayakun. Ma'ana Lubah Consol sirri ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan Auwal Adam Furnitures Decoration tare da Auwal Adam Latest TV muke tallata muku wannan babbar haja ta Lubah Consol. Walwaliyan adan amare, ina matan gida, ina uwar gida, ina kuma amarya. Kina son ki kwalliya, a ganki tamkar gimbiya. Dawisu sarki, dawisu adan amare. Lubah Consol, hakika shine zaɓin ku matan gida. Daga nan Auwal Adam Furnitures Decoration tare da Auwal Adam Latest TV muke tallata muku wannan gagarumar haja. Sabon salon fitowa a duniya, tauraro. Wanda ko a Turkiya da Italy da China da Dubai sai dai haka daga nan gida Najeriya domin ci gaban kasar mu Najeriya. Lubah Consol ina matan ina kuma 'ya'yan sarki gimbiya ina kuma matan gida. Idan kuna so ku yi kwalliyar ku ta fito, surar ku ta fita yadda take ƙayatacciyar sura yadda in an ganki tabbas ko da mai gidanki zai ƙara ji yana ƙara ƙaunar ki a ransa. Lubah Consol shine abin kwalliyarki, kar ki saki ayi babu ke. Lubah Consol kirkirarre daga ni Auwal Adam tare da Auwal Adam Furnitures Decoration da kuma Auwal Adam Latest TV YouTube muke tallata muku wannan babbar haja ta Lubah Consol. Kai da ka ganshi ka san zubi ne na musamman daga nan gida Najeriya domin ci gaban ƙasar mu Najeriya. Walwaliyan adan amare, marucin kan dutse wanda bai fito ba sai da ya shirya. Lubah Consol. Lubah Consol shine amsar tambayar ku matan gida.